wato ba tsawon watannin da muka yi ba muna kokowa shi muke kallo shi zai sa mu hasa kokowar da muke yi. A'a, wannan ba aƙida mu bace ba. Yau shekara guda inda ƙungiya take fafataka cewa a samo sauƙi ga al'ummar Nijar. Abin da zai samu yau ƙungiya ta tsaye da ayyukanta na ganin cewa ta tsaye da yakin cewa a kawo ma al'umma sauƙi, to idan muka gane ke cewa waɗanda ake ma yakin karan kansu ya ƙakka suke, to a lokacin lalle za mu fahimci cewa ya kamata mu je mu shiga ayyukanmu wanda ma ake ma ba su damu ba, har a samu ɗaiɗaiku daga cikinsu, wanda wani bawan Allah ke cewa ɗan Nijar kana mishi yaƙi iya yaƙalka. Mun ga haka nan, amma me ba ma taɓa ƙasa a gwiwa ba, saboda shekara guda ce muka yi muna neman wato wannan sauƙin. Kenan in shekara 10 za mu yi, mataƙar muna da goyon bayan al'umma kuma sun san ana yi, to za mu ci gaba da yi sai mun cimma nasara. Amma in wata ɗaya za mu yi, ko daidai shekarar da muka yi, za mu yi bilan magana ke cewa shin al'umma ta ba da gudunmuwa, tana ba da gudunmuwa ko ba ta badawa. To a lokacin muna iya ajewa mu ma mu san cewa to ya kamata a ce mu je mu kamma wa'ansu abubuwan da za mu yi, saboda mun yi iya namu. Allah na shaidu mun ba da duk wata gudunmuwa da ya kamata a ce ɗan ƙasa mai kishin al'ummar shi ya bada, mun bada. Wannan kokowar yau shekara ɗaya kenan. Dalilin kokowar mai sa aka samu ƙarin mega 100 a cikin kamfani 3 wanda muka sha muke ganin cewa sun yi kowane kamfani tsada muke yakar su. Nan ina magana cewa an samu augmentation ta Sammo da kamfanin Move da kuma kamfanin Orange. Inda kamfanin Airtel yi kunnen kashi ya nuna cewa ƙarfi gare shi, ba magana talakawa bace ba a gaban shi. Da haka ya kamata 'yan ƙasa mu san cewa me yasa muka zaɓi Airtel, ita karan kanta kaɗai muka maida ta gehe, muka ce za a mata yajin aiki 9 ga wata zuwa 10 ga wata a daidai wanga watan da muke ciki na cewa watan 9 da cewa le 9 le 10 juillet 2025. Da haka wannan shine dalilin paske Airtel sun nuna cewa ƙari gare su kuma sun yi kowa mabiya. Mai waye kamata a ce ya ma kanshi tsaye al'umma ce. Kenan mutane su ga cewa alhamdulillah ko mace ta kai ta sa aka ƙara wannan sammo da aka ƙara. Da haka ƙarshen magana ita ce, wai jan lokacin shekara guda da muka yi, ko za mu ƙara yi, ko za mu shekara 100, mu mataƙar al'umma za ta ba da goyon baya, insha Allah za mu ci gaba da kokowa. Mataƙar ko magana ke cewa al'umma karan kansu abin ba su ɗauke shi ba, mu wanda muke yi a lokacin muna iya cewa to alhamdulillah, salamu alaikum. Mu dai mun san sare cewa muna tahiya akan abu 3 ne, wanda duk wanda zai zo ya kalubalanci wagga tahiya kana iya mashi wagga amsa. Ta farko ita ce ƙungiya tana koko akan cewa mega yayi tsada a ƙasar Nijar. Data mega ta yi tsada a ƙasar mu ta Nijar. Ɗai kenan. Inda muka bincika cewa akwai ƙasa makwabciya wadda in ka samu shiga guda akan dala 30 ake bada shi. Munan gudun sai ka sa kusan 2,600 ko 700 ka samu 1 gig. Muga cewa yayi tsada. Muga cewa yayi tsada 'yan shiga. Yayi tsada kenan mai gana da tsada. Wannan muna taya akan shi. Na biyu, rashin ingancin rezo karan kanshi. La mauvaise qualité, ba mu da rezo mai kyau. Kuma haka ake cin kudin talakawa, kudin al'umma. Rezo bai da kyau, kana magana ba a shinka, amma kuma kudin ake ta cire ma. Na uku, satar da ake ma al'umma idan rezo ya lalace, ba a maida ma mutane lokutan da suka rasa. Me yasa? Sai dai kamfani ya zo yana ba talakawa haƙuri cewa ku yi haƙuri da matsalar da muka samu. Bayan wannan haƙurin, kamfani ya ci kuɗinka, ya ci banza, dole sai ka sake sawa an su. Da haka mu akan wanga abu muke tahiya. Idan mutum ya so ya kushe tahiya ga ka bashi wagga tambaya 3. Shin rezon iya da inganci ko bai da inganci? Mega tana da tsada ko ba ta da tsada? Shin ana ma al'umma sata idan rezo ya lalace, ana maido musu kuɗinsu ko ba a maido musu kuɗinsu? In nace kuɗi na magana forfait internet ko kuma forfait appel. Lokutan da aka rasa awa 1 ko awa 2 ko ini gudan kwana 2, shin da ƙarshe kamfanin kan suna maido ma al'umma shi ko ba su maidowa? Idan mutum ya baka amsa, kai aiki da hankalinka. Wannan shine tahiyar mu. Dan haka ba magana bace ta wai tsawon shekaru shi zai samu hwasa dan an jima ba a samu biyan bukata ba. Wannan bai samu hwasa. Matakar muna da goyon bayan al'umma. Amma in awa 1 zamu yi, mu gane ke cewa al'umma ba ta ba da goyon bayan da ya dace, har ma a samu masu yakal tahiya, to a lokacin muna cewa assalamu alaikum
mun yi iya namu mun nuna iyauci a matsayin mu na 'yan ƙasa mun ba da duka abin da ya dace tsawon shekara guda har aka kai aka samu augmentation ta samu jama'a wannan shine tahiyar mu kuma insha Allah muna kira ga al'umma cewa su shirya 9 ga wata 10 ga wata na wanga watan su yi tsaye don ƙaurace ma kamfanin Airtel game da duk wani abubuwa na shi na kasuwancin shi wannan shi zai sa insha Allah ta'ala mu samu nasara assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh na ku ne da kullum peace ambassador dan ku mai son zama lafiya assalamu alaikum wa rahmatullah